wani lokaci batun naka ne. Hannu gida ina harbin sa. Kar ku yi mani wasa yanzu yanzu nan. Abadawa min fila na gode mu. Abin da ya kawo mu. Alƙalin nama ya yi mani alheri. Alƙalin nama na audu wakili. Yanzu koma ya yi mani na gode masa. Muje jama'ar in gano jama'ar kirki. Muje jama'ar in gano jama'ar kirki. Allah kai mu jama'ar malam da yake gaba salamatu daidai. Amma yau ga mai gidanki ya bayyana albin a kotu kamar yadda kika bukata a gare shi. Shin me kike da jabi a miki? Ya mai shari'a, so nake kotu ta sashe sai. Ta ji bukatar da matanka ta fito da shi. Shin kana da bukatar ka sake ta ko kuwa akwai jabi a kadai? Ya mai girma mai shari'a, ina da ja. Kin ji abin da miji ke ce? Na ji. To ko kina da wani dalili da yasa ki da wannan bukatar da miji ke so ki? Ina da shi. To, sanar da kotu. Baya bani hakkina na aure. Ta ji abin da matar ka ke bukata. Shin gaskiya ne ko ba haka ba? Gaskiya ne ya mai shari'a. Hasali ma tunda muka yi aure da ita ban taba kusanta. Aishu. Malam Sani, ka san cewa sauke hakkin aure na daga cikin wajibai tsakanin ma'aurata? Allah gafarta malam, na san haka. To, idan ka yarda haka, wani uzuri kake da shi da tare matakinta? Allah gafarta malam, ba zan iya ba. Ba ka da lafiya ne? Lafiya ta kalau ya mai shari'a. Ba auren dole aka yi muku? Ina son ta tana sona a kai mana aure. To ka jin son ta kenan yanzu. Ko ta yi muku wanda ya ne? Ban daina son ta ba, kuma ba ta yi min laifin komai ba. Karewa ma na fi son zama da ita a kowane lokaci a yanzu. To, me yasa ba za ka sake ta ba? Tun da yake ba za ka iya sauke nauyin hakkin shari'a a kanta ba. Allah gafarta malam. Shi ma sakin ba zan iya yin sa ba. Ko me dalili? Saboda ina son ta matukar so. Ai, kar ka bata maka lokaci. Kotu ba ta son yawo da mai tare ta hanyar ɗaya. Allah gafarta malam. Gaskiyar abin da ka tambaye ni a raina shi na faɗa maka. Ni kuma ina gani a gani na mutum yayi wa kotu ƙarya shine rai. Ba wai ya faɗa mata gaskiya ba ko mi dacin ta. Kamar ya shaidan ka cewa kana son Maryam. Allah gafarta malam, matata ita ce shaida. Kuma na tabbatar da idan ka tambaye ta abin da na faɗa shi za ta ƙara mai. Ta kanta ta san cewa ina son ta matuƙa. Allah ma Maryam. Na'am. Kin ji abin da mijinki ya faɗa? Na ji. To, dubi girman Allah. Faɗa mana gaskiya abin da kika sani. Shin mijinki yana son ki ko baya son ki? Alƙalin nama na audu wakili. Yanzu koma ya yi mani na gode masa.
baba. jama'ar in gano jama'ar kirki. Allah kai mu jama'ar. Jama'ar in gano jama'ar kirki. Allah kai mu jama'ar malam rike gamar. To kuma har yanzu kina son araba auren sauran ki da shi? Abu da baki zake ke magana. ina so a raba auren mu. Duk da cewa kin yadda yana son ki? To, an haka ne. Ki bar wa kotu labarin halin zama auren ki tsakanin ki da kuma hujjar ki na son warware shi. Tun a daren farko na auren mu na fara fuskantar matsala da mijina. Wani lokaci batun naka ne. Na gida ina harbinsa. Kar ku yi mani wasa yanzu nan. Abadawa mun fila na gode mu. Yi abin da ya kawo mu. Alƙalin nama ya yi mani alheri. Alƙalin nama na audu wakili. Yanzu koma ya yi mani na gode masa. Jama'ar in gano jama'ar kirki. Jama'ar in gano jama'ar kirki. Allah kai mu jama'ar malam rike gamar. Gaba salamatu daidai ne. Na gida ina harbinsa. Kar ku yi mani wasa yanzu nan. Abadawa mun fila na gode mu. Yi abin da ya kawo mu. Alƙalin nama ya yi mani alheri. Alƙalin nama na audu wakili. Yanzu koma ya yi mani na gode masa. Jama'ar in gano jama'ar kirki. Jama'ar in gano jama'ar kirki. Allah kai mu jama'ar malam rike gamar. Gaba salamatu daidai ne. Na'am. Ai kiran tambar Ko kuma in goge su. ka goge zarduna aiki malam. Wani lokaci batun naka ne. Na gida ina harbinsa. Kar ku yi mani wasa yanzu nan. Abadawa mun fila na gode mu. Yi abin da ya kawo mu. Alƙalin nama ya yi mani alheri. Alƙalin nama na audu wakili. Yanzu koma ya yi mani na gode masa. Jama'ar in gano jama'ar kirki. Jama'ar in gano jama'ar kirki. Allah kai mu jama'ar malam rike gamar. Gaba salamatu daidai ne. Na gida ina harbinsa. Kar ku yi mani wasa yanzu nan. Abadawa mun fila na gode mu. Yi abin da ya kawo mu. Alƙalin nama ya yi mani alheri. Ina ganin Aliyu, jama'a an ba su da Allah. Ban gane da Allah saurara. Ya za a yi ku ce mu tashi mu tafi ba mu kuɗin siyan baki ba. A'a ya shafa. A'a gaskiya a'a. A'a ba za a samu bakin amarya ba fa sai an sallame mu fa. Sallallahu alaihi wasallam.
hannu gida ina harbinsa kar ku yi mani wasa yanzu yanzu nan abada min tula na gode mu mi abin da ya kawo mu alƙalin nama ya yi mana alheri. To ya muke ciki? A kafa mu je a mana wayo fa. To ni ba na son baki. Ba wani maganan masifa. Bismillahi. Umma ba a sallame mu ba yanzu na za su ga mun dawo. Wani lokaci batun naka ne. Hannu gida ina harbinsa. Kar ku yi mani wasa yanzu yanzu nan. Abada min tula na gode mu. Mi abin da ya kawo mu. Alƙalin nama ya yi mana alheri. Alƙalin nama na audu wakili. Yanzu koma ya yi mani na gode masa. Ya jama'ar in gano jama'ar kirki. Ya jama'ar in gano jama'ar kirki. Allah ya kai mu jama'ar malam da yake gaba. Gaba salamatu daidai. Hannu gida ina harbinsa. Kar ku yi mani wasa yanzu yanzu nan. Abada min tula na gode mu. Mi abin da ya kawo mu. Alƙalin nama ya yi mana alheri. Alƙalin nama na audu wakili. Yanzu koma ya yi mani na gode masa. Ya jama'ar in gano jama'ar kirki. Ya jama'ar in gano jama'ar kirki. Allah ya kai mu jama'ar malam da yake gaba salamatu daidai. Hannu gida ina harbinsa. Kar ku yi mani wasa yanzu yanzu nan. Abada min tula na gode mu. Mi abin da ya kawo mu. Alƙalin nama ya yi mana alheri. Alƙalin nama na audu wakili. Yanzu koma ya yi mani na gode masa. Ya jama'ar in gano jama'ar kirki. Ya jama'ar in gano jama'ar kirki. Allah ya kai mu jama'ar malam da yake gaba salamatu daidai. Hannu gida ina harbinsa. Kar ku yi mani wasa yanzu yanzu nan. Abada min tula na gode mu. Mi abin da ya kawo mu. Alƙalin nama ya yi mana alheri. Alƙalin nama na audu wakili. Yanzu koma ya yi mani na gode masa. Ya jama'ar in gano jama'ar kirki. Ya jama'ar in gano jama'ar kirki. Allah ya kai mu jama'ar malam da yake gaba salamatu daidai. Hannu gida ina harbinsa. Kar ku yi mani wasa yanzu yanzu nan. Abada min tula na gode mu. Mi abin da ya kawo mu. Alƙalin nama ya yi mana alheri. Alƙalin nama na audu wakili. Yanzu koma ya yi mani na gode masa. Ya
jama'ar in gano jama'ar kirki. Allah kai mu jama'ar. Jama'ar in gano jama'ar kirki. Allah kai mu jama'ar malam da yake gaba. Gaba salamatu daidai. Hannu gida ina harbin sa. Kar ku yi mani wasa yanzu yanzu nan. Abadawa mun fula na gode mu. Mi abin da ya kawo mu. Alƙalin nama ya yi mana alheri. Alƙalin nama na audu wakili. Yanzu koma ya yi mani na gode masa. Jama'ar in gano jama'ar kirki. Jama'ar in gano jama'ar kirki. Allah kai mu jama'ar malam da yake gaba salamatu daidai. Hannu gida ina harbin sa. Kar ku yi mani wasa yanzu yanzu nan. Abadawa mun fula na gode mu. Mi abin da ya kawo mu. Alƙalin nama ya yi mana alheri. Alƙalin nama na audu wakili. Yanzu koma ya yi mani na gode masa. Jama'ar in gano jama'ar kirki. Jama'ar in gano jama'ar kirki. Allah kai mu jama'ar malam da yake gaba salamatu daidai. Sha ɗaya. Muna shi irin sanda ka samu kai ta yi jiya. Ni ma fara lamana. Yau ma za mu sake. Allah farfa masu. To, na ji da yanzu dai ki tashi ki je shirya mu je mu kare ku. To bacci bai ishe. Ai ko dole haka zaki hakura ki tashi saboda nan ba da daga ba za mu fara yin baki a cikin gidan. Maryam. Yanzu ba sai na je na shirya abinci. Na huta ci kawai zaki. Kana nufin kai? Ƙwarai kuwa. A shara dama girkin maza ke da daɗi. Ai dama maza sun iya girki. Kawai ban cika yi ba. Na ga ala. Yanzu ka san me zai faru? Za ka dinga yin girki a gidan nan cikinan ka hutar da ni. Ƙwarai kuwa. Ke kuma sai ki rika fita kina neman abin da za a girka din ba. Amma dai yanzu za ku fita ba ku. Zan fita amma gidan umma zan je. Saboda akwai bakin da ya kamata a ce an sallame su. Sannan kuma zan biya waɗansu sagir da musu ban gajiya. Da Allah an kaji kakka da ka ji so ba. Ba zan da wafi yi kwana uku ba. Wallahi sai ba ki da haƙuri. To ya Maryam din? Maryam lafiya kalau. To komai dai lafiya ko? Ba komai umma. Na sa dan litiyar ya dauko mota ya kwashi mutanen Bauchi ya maida su har gida. Kai alhamdulillah. Gaskiya abin da suka yi sun yi tattaki sun zo sun mana abin arziki Allah ya saka musu da alheri. Wallahi gashi na ga har da kokarin wai gudunmawa suka kawo ma. Kuma kai mun gode. To Allah ya ba ku zaman lafiya. Amin amin umma. Ba da zaman amin amin. Dan ka san ita rayuwa. Komai dan hakuri.
gaskiya ne. Alaikum salam. Ya ga ruwa ka sha kafin gama abincin da gama. A Shamsiya bar abincin nan naki. Banni da ruwan kawai. Sunan wani abu wai jan baki. Kun fanta abinki. Yaya za a yi ango ya baro gida kuma bai ci abinci ba? Ke ma kin san ba zai yiwu ba. Yawwa umma ina so zan biya ya gidan amarya. A'a. Ba za ki bi shi ba. Dan in kin tafi yaushe za ki dawo? Da yamma. Me za ki hau? Zan hau a daidaita in dawo. To ai kaji gaskiya ba za ki ba. A'a, mu rabu da ita fita ran ba komai ai. Amma dai zan yi biye sosai kafin koma gida. Na yadda yaya. To ai ka gani. Ka kai ka daure mata gindin mata bi ka tun yanzu. Ba komai za ta taya ta hira ne. In yanzu da bana nan ai da tana gidan sai su ta hira. Dan ne ka ce. Na da Shamsiya ta tsaya in ka dawo ka kai ta gida kike ko ina za ta mata ba. Ai yar kauye ce. Wallahi da ta sake na dawo gidan nan na same ta. Har kwana ma sai ta yi gidan nan. Kwana. A wani gida? Na ka taɓa jin mutum ya kwana a gidan amarya. To ai sai a fara akan mu. Mu? Kana nufin za ka iya barin haka ta kasance? Me haka naga kin wani rude sai ka ce wadda aka ce za a kwace mata angwanta. To ai magana ce ta ka wata ido. To Allah ya baki hakuri. Dama so nake in gwada ki in ga ko kin damu da ni. Ta za a yi a wurin mutumin da ban damu da shi ba. Ya isa karki kai ni inda Allah bai kai ni ba. Tsokanar ki nake. Zara ma fa. Ta abincin shi mana. Ya haka. Kwace ne. Ba me? Bacci? Ha ba tun yanzu? Shikenan. Ina nan zuwa. Na san abin da yake daminki. Ba ka je ka sani bacci. Ina zuwa barin gama cin abinci in ke kin goshi ban goshi ba. Ya ba shi rai. Kin ga da ke wani sheki kuwa? Shekin lafiya? A? Ai dole. Na san ma yau ganin mu ne yasa angon ya fice gidan nan da wuri. Ta ba ma sai kin faɗa ba Hajara. Kin san yadda angwayen zamanin nan su. Fa. Wani lokacin da aka yi bikin mu, in gaya miki mijina na makale a gida bai san fita. Bai ma san mu yi baki. Haba dai. Kin ji wai tambaya ta. Da Allah ka kire na mana hankali mu fa mun san komai. Kun san Allah wallahi babu wani abin da ya dame ni yanzu irin in ya aure. Gaskiya kan Samira gwara ki harma. Saboda a gaskiya ba abin da ya fi auren so daɗi. Dan mijinki na son ki ko da yaushe yana nana iya mai. Allah ya sa mu dace. Ni faran da aka kai ni. Wurin abokan sai ya ce masa su tafi an gama siyan baki baya. Ija haka suke lalle kam. A'a, sai kin faɗa. Don na yi mamaki kwarai da gaske. Kin san babu daɗi daga yin aure mutum ya fara zarya a gidan. To amma me ya faru? Amincin ne yasa nake rai. Saboda ba zan iya tattauna magana nan da kowa ba.
Asali ma hiran da kuka da ke da su Samira ranar da kuka gidan nan ita ta bani karfin wurin tattaba. Ina jin Hajara, kin san tun da na tare a gidan nan babu abin da ya taba shiga tsakanina da sa. gane ba. Bari ko da wasa kike yi. Wallahi da gaske nake. To in haka ne da ni. Tsoron shi kike yi? To idan tsoron ne ki sani akwai haihuwa a gaba. Ni ba tsoro nake yi ba. A'a. Ai abin da baka sani ba shi kake tsoro haka yake rike burinsa. To me ya Ni a nawa ganin shi ne baya so. Saboda bai taɓa attempting neman haka daga gare ni ba. Kuma gaskiya ni ba zan iya masa magana ba. Don ina jin nauyin kada mutunci na ya zube a idansa. Maida, sani mijin ki ne zai kuma da kasa. Babu wani magana ta da mutunci a gare ki. Kuma kamar da yake magana da shi. Ki sani, ba mamaki akwai wata matsalar da ke da ta san da shi ba. Kin ga idan ciwo ne sai ku nemi magani cikin rufin asiri ba tare da kowa ya sani ba. Akwai magana da nake so ne. Na san abin da yake so ki faɗa. Ba sai kin bata bakin ki ba. Idan ka san abin da nake son faɗa ne nake son. Tunda na ce miki na sani. Ki bari gobe da safe zan faɗa miki koma menene. Ni dalilin da yasa ba za ka ga min yanzu. Tunda na yi alƙawari zan faɗa miki gobe da safe. Amma ina so ki cancaɗa kwalliya kuma ki tashi da wuri. Inji? Cikin. To abu, Allah ya ƙara lafiya. Mun zo mu koma. To. Abada ma'ana da wata magana da ke so ne. Akwai wani abokina da yake aikin wato likitanci a ƙasar Masar. Na yi masa magana akan ya nema mana wani asibiti a can wanda yake ganin za a iya maganin wannan cutar da ke damuna. To, alhamdulillah an yi sa'a. An samu wannan asibiti don ya turo mai bayani akan asibitin. Abin da ya rage kawai yanzu a shirya ka da tura ka wancan ƙasa da zuwa nan magani. Na gode. Mashi albarka mai saka da alheri. Amin suna. Nasihan da zan ƙara maka sani. Kana ji? Nasihan da na yi maku lokacin da aka ɗaura aure. Ita zan ƙara yi maka. Ku zama masu haƙuri. Ku yi ta haƙuri da juna. Kuma ku riƙe sirrin junanku. Ku zama masu riƙon sirri junanku. In ku kai haka za ku ji daɗin rayuwa. Duk abin da ba a haƙuri ba za a ci riban shi ba. Kuma duk abin da aka kasa riƙe sirri shi ma ba a ci riba. Mashi albarka. Wannan haka ne ya faɗa muku gaskiya. Ko da yaushe idan abu ya faru tsakaninku, ku yi ƙoƙarin zama domin ku fahimci junanku. Insha Allah. Kuma ina na iya jira. Ba ruwan gari. Ai umma ce. Da zan baki. Kin cika kofi. To shi.
To kin ji abin da ya gaya min Hajara? Maryam, wannan fa ba an same kyau ya baki ba. Idan har yana ji a ransa zai iya zama ba tare da ya kusance ki ba, to lallai akwai wacce take ɗibe mishi kewa a waje. To yanzu ya san kenan. Maryam, ku sake yin magana da shi, domin ni a gaskiya ban yarda ba. Ya fito ya gaya miki ainihin gaskiyan halin da yake ciki kawai, Maryam. Na gode. Samira. To shi kenan, sai an jima. Akwai matsala. Hala Fatima. Ya gida ya aiki? Sorry wallahi ba na kusa da wayan ne sai yanzu naga calling ɗin. Ya aka yi ne? Okay, wallahi ina sana amma mantawa na yi. To babu damuwa. Okay to, na gode sai na zo. Aha. Wace ce Tima wata abokiyar aiki na ce, ban take office din mu? Ba kin santa ba? Sai ne take kiran ka ne. Wallahi kira na ta yi ashe kin ga hutuna ya kare ni kuma ina nan ina zauna a gida. Ashe ya kamata yau a ce na kuma aiki. Shine ta kira ni take sanar da ni na manta wallahi. Duk dai mutumin da ya san darajar ya san cewa kiran magidanci a wannan lokacin ba na shi bane. Kira na fa kawai ta yi ta tunasar da ni ba wani abu ba. To tunda ka kira ka tashi ka je mana, tunda na ga ka fi gane alaƙar ka da ita. To ya za in tashi in tafi aiki cikin dare haka? Kamar jan baki ko? Kamar ne? Ko ka ɗauko a motarka? Wallahi ina ganin Tima ne. Dan ita kaɗai na rage wa hanya daga wafi. Yanzu Sani, ko girma na baka gani ko mutunci na baka gani kake gaya min Tima ce. Menene a ciki? Abokiyar aiki na ne. Ina yawan rage mata hanya duk sanda muka tashi daga ofis. Don kuma na riga ta tashi tafiya ta nake bana jiranta. Gaskiya. Incin naka har ya kai ku je ku yi lalata da kai da Tima ta dawo ta saka maka tambarin da zaka zo gida ka nuna ma matanka. Ba Sani. Haka ranan fa ka kalle ni na gari bam a cikin motan ka kace min na Shamsiya ce ko wace ce? Wannan wani irin magana ne Maryam? Wani irin magana ne wannan? To Allah ya baki hakuri. Ya haƙuri. Wallahi ba zan iya da mugun hali irin naku na maza ba. Maryam. Maryam.